Duk wanda ya ce maka shi dan Kano ne amma bai san Day Science ba, to wallahi ƙarya yake yi. Daga kofar gate na Day Science zuwa gidan gwamnati bai fi minti 3 a mota ba. Day Science suna ɗaya daga cikin makarantun Kano na sakandare waɗanda suka fi kowanne suna. Kuma kun ga kofar ta a buɗe, babu mai kaji. Manyan mutane da yawa ne suka wannan makaranta, waɗanda in ka san guda ɗaya ka rubuto shi a cikin comment section. Wannan wajen ban ɗaki ne, mutum ma ba zai ma iya shiga ba. Ga ajujuwan makarantar nan duk a buɗe suke, sai ka ce ba wajen ɗaukar ilimi ba. Ga SS1D, wannan senior secondary class kenan. Shi ma ga shi nan wayan yake. Wannan makarantar koyar da kimiyya da fasaha kenan. Manyan scientists ɗin Najeriya ko da Kano duk daga nan ake tsammanin za su fito suna karatu a ƙasa. Ga SS1A duka ajujuwan a buɗe suke. To, ajujuwan an basu a buɗe ba dole kuwa a sace kayan da ke ciki ba? Dole a sace kayan zama, dole a sace fanka da fitilu. Duk abin da ya ɗauka yanzu wannan shi ma ta rana wani ne zai shigo ya zo ya ɗauke shi ya je ya sayar ya sai kwaya ya sha. Sai dai wani abu da zaka ringa yawan gani a cikin waɗannan lalatattun makarantar shi za ga ana sabbin gine-gine. Wannan yana sa jama'a su tunanin cewa ai ana aiki ana kokari a gyara, amma sai a bar rago waɗanda suke nan suna ci gaba da lalacewa. Kun san me yasa? Saboda percentage. Wannan kwangila ce ta fi tsoka, ta fi gyara, samun kuɗi za a yi ta, za a yi under the table, ta ƙarƙashin table, samu percentage mai kauri. Ba shi gani ko akwai ruwa. Wato su waɗannan makarantun da Day Science da Technical suna daga cikin babban kwance mafi girman rukuni na makarantu a jihar Kano, saboda su ne na kimiyya da fasaha. Amma ga sanan dai kamar duka ragowar makarantun da muke zaga muke gani har na primary da an yi banza an yi watsi da su. Wannan ginin ma ba wasu bane sai gyara ta illa tsofaffin ɗalibai waɗanda sai gama a shekara ta 2013. To jama'a, wannan shine halin da ilimi yake ciki a jihar Kano. Ya kasance haka tun baya kusan shekaru 30 da suka wuce, har yanzu babu wani wanda ya zo taka wata rawar gani. Yan kwankwasiya za su yi su ce su suna yi, amma yan kaɗan suke samun su ɗan yi wa fenti sai su ɗauki hotuna sai su zo su ta amfani da su suna ihu suna cika baki, amma abin duk yaudara ce. Saboda haka ko yan comment section abinda nake so ku yi shine ku shiga cikin makarantar da ke unguwarku, ku ɗauko hotuna ko bidiyo ku saka a comment section.